yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Hajjaju, barka da dawowa. A gaskiya kun sha biki, maraba, samu waje ku zauna. Mai gida kenan, haba, sai ka ce wanda suka yi wata ba sa gidan? Ba a cewa komai. A gaskiya, kwana 3 zuwa 4 ai kamar wata ne a wajenmu. Gida shiru babu kowa, kun sha biki sosai. Sosai kuwa, ai ‘yan uwa sun zo sosai, na nesa da na kusa duk sun halarta. Biki ya yi jama'a sosai, taron kuma har ya tashi lafiya. Iroro, na ga alama kai ma ka ji daɗin bikin nan. An yi sababbin abokanai ko? To sannan ku da dawowa. Sosai baba, ai biki ya yi biki, mun ci mun sha, komai ya wadata sosai, sai dai kawai wajen kwana. To, wajen kwana kuma? Me kuma ya faru? Ai wurin kwana ya yi matsi sosai, domin kuwa wani mutumin ma akan mama ya kwana. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.